Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya. Kamar yadda kuka sani suna na Aisha mai nasibi. To albishirin ku mun kawo muku sabon comedy mai suna Yaron Malam. Ayo. Yaron Malam me ya faru? Wallahi tallahi hawan ruwa ne ya kama ni. Dama ko wani ciwo ne hawan ruwa Yaron Malam? Wallahi kwallon nan ta miki kyau. Wannan kalmar da ya kamata a ci a bakin malam ya fito? Ni ai magajin shi ne ai in ya mutu ni da zan gaji komai nashi ai kamuta nan. Da mace za ka? Daga duniya sai Kaduna. In kayan da kyau ka ganka Abuja. Na kwala fati. Take ta zana. Ayo. Ya da da cikin da ba bare kici. Ki ba da lokaci. Lokaci za ta baka? Za mu da sakan muku shi biyu ranar sati karfe 7 a cikin YouTube ɗinmu mai suna ɗan Nufawa TV. Kuma ga mai neman tallata hajarsa? To ga dama ta samu. Ga nan ba ta kamar haka.